ku nake wato kun ga ina dan ciniki na in rike kin zo hada shashake muryar kike to ai kai na ga sele ne yayin kake ai da sale da sele duka sale su kuke karama ku sani Sani da auren shi yake da kuma kin zo daidai da ina jin gajiya garin babu kuɗi kowa ya canza miya to ai dubu uku ne babu yawa za ka iya ai dubu uku kan kin karɓi kuɗin akuya ina laifin faɗari uku in za na iya da ƙasar ta ki ruwan sanyi har ƙara jiya to ya za a yi kenan ka faɗa min in jiya ai abin da za a yi kenan rike bango ki tsaya ni dubu na ɗaya ce kwallon kwalki sani to dubu ɗaya kam dan Allah mai za ta mini kawo da wuce in na tsaya sai in wuni kai ashe na yi biyan bashi a cikin tajiya 400 ya rage yanzu ina za mu tsaya wayaya maganar ta mu take canza wuya tana canza wuya to halakin ban ajiya mata soyayyan nan fa ba dole bace domin na kula ni zaki lahanta da ice 400 nan su za baki karba ki wuce ki sauri ki je ta shakara rana ta miki to shikenan kawo su a gaggauce nake kai ashe zan sai kati kuma bayan azhar abin dai da yawa ga la'azar ga azhar ga 170 ba ni 30 in rike tausayin ki na ji na san ba yadda kike ka kyale su kawai dama zolayar ka nake a'a kar ai haka fa Allah ta karba ki rike yabi ko me za a yi min ne ba zan canza masoyi ba duka mai haƙuri wata ran zai hau ka raga daidai ga kwasan 1 ga kwasan 2 da ina da shi dai ba ya gane sunan kamfanin Amexis glass ko glass ba ba ki bane ba ba ana alayi da ga tuni ba ba Dinga zaɓa kina dubawa ne kamar kawai da wani. Ka ɗauka? ina ba ya yi da dama haska ta